nishaɗantar da ku shine burinmu. Amma in kina gyara kina tsaftacewa dole ma namijinki ya kwanta ya buɗe cinyoyinki dinga tsotsar miki gaba. Tsotsar gaba akwai daɗi. Ni ba abin da nake so a rayuwa ta irin mijina ya tsotsar min gaba na. Ina matuƙar jin daɗin namijina ya tsotsar min gaba na. Kin ga ko in ba ka gyara ta ya za a yi dinga tsotsa? Ina jin daɗin mijina ya dinga tsotsar gaba na saboda ina gyarawa. Ina tsaftacewa. Amma majoritin mata kin je kin shiga kicin kin gama kuma haka za ki je ki mafa akan gado ki kwanta. Ba a haka. Gaskiya a canja. Ki dinga gyarawa yau don kika sa kalar wannan turaren jibi da kalar ƙamshin da zai ji. Kin ga ko dole ko ina ne ya dinga bibiye miki yana lasan miki. Namiji ai yana so ya ji ƙamshi a tattare da matarsa. Amma ba kya gyarawa ta yaya za a yi dinga kula? Ba kya gyarawa. Yana yi namiji na cikin amfani da kike gashi na yankan masa gaba ai ba daɗi. Amma in kina gyara kina tsaftacewa dole ma namijinki ya kwanta ya buɗe cinyoyinki dinga tsotsar miki gaba. Tsotsar gaba akwai daɗi. Ni ba abin da nake so a rayuwa ta irin mijina ya tsotsar min gaba na. Ina matuƙar jin daɗin namijina ya tsotsar min gaba na. Kin ga ko in ba ka gyara ta ya za a yi dinga tsotsa? Ina jin daɗin mijina ya dinga tsotsan gaba na saboda ina gyarawa. Ina tsaftacewa. Amma majoritin mata kin je kin shiga kicin kin gama kuma haka za ki je ki mafa akan gado ki kwanta. Ba a haka. Gaskiya a canja. Ki dinga gyarawa yau don kika sa kalar wannan turaren jibi da kalar ƙamshin da zai ji. Kin ga ko dole ko ina ne ya dinga bibiye miki yana lasan miki. Namiji ai yana so ya ji ƙamshi a tattare da matarsa. Amma ba kya gyarawa ta yaya za a yi dinga kula? Ba kya gyarawa. Ni an yi magana ki canki mijinki sai ya sati ma bai kusance ki ba sai ya wata har. Nishaɗantar da ku shine burinmu.